Mutane da dama suna son su yi amfani da fasahar AI, amma matsalar su ƙwaya ɗaya ce kacal, shine rashin iya Turanci. Amma wannan bai kamata ya zamanto matsala ba, saboda akwai AI da dama da suke fahimtar Hausa. Ba lallai ne ka samu tool ɗin da kake son kai amfani da shi a wani ɓangare ya zamanto yana jin Hausa ba, amma abin mai sauƙi ne. Za ka iya zuwa ka rubuta abin da kake so a cikin AI tool ɗin da yake jin Hausa. Daga nan sai ka ɗauko wannan rubutun da ya juya ma shi zuwa Turanci, ka je ka yi amfani da shi a cikin tool ɗin da baya jin Hausa. Haka kenan ka yi amfani da AI, ka maida Hausarka zuwa Turanci, sannan ka yi amfani da Turanci a cikin AI ɗin da kake so ka yi amfani da shi wanda baya jin Hausa. Idan ka bi ta wannan hanyar, za ka hutar da kanka da rashin yin amfani da AI saboda baya jin Turanci. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka tabbatar ka mana liking sannan ka mana sharing saboda isa zuwa ga mutane da dama su ma su amfana.